ina fata an gane. Allah ba mu ikon yi. Sai abu na ƙarshe wani ɗan jan hankali zan mana game da sallan tarawihi. Kamar da muka sani muna cikin watan Ramadan, kuma ibada da take da falala cikin watan ana lissafawa akwai sallan tarawihi, sallan asham. To abin da na kula da shi galibin masallaci akwai wani kuskuren da ake, malamai sun sha magana a kai. In aka yi raka'a 8 ko 10 aka zo za a shafa'i da wutiri, sai ga ana ta fita a masallaci. Masu fitar nan sun kasu kashi biyu. Akwai wanda suna fita ne sun ɗauka ma wannan ba dole ba ne, don tun yana yaro kawai ya ga fita ake yi. Akwai wanda kuma suna fita ne wai za su yi a gida. An gane wannan abin da kyau, to kuskure ne. Ita sallan asham ba ka samun cikakken ladan da sai ka yi ta daga farko har ƙarshe. Hadisi ya tabbata daga manzo sallallahu alaihi wasallam, annabi ce man qama ramadana imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi. Duk wanda ya tsayi wan sallan asham ko qiyamul layli har watan ya kare gaba ɗaya imanin yana mai imani, wa ihtisaban da kuma neman lada, ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi, an gafarta masa zunuban shi da so gabata. To sai wani hadisi annabi ya fassara yadda tsayuwan yake, sai ce man qama hatta yansarifa al-imamu kutiba lahu qiyamul layla. Wanda ya tsaya aka yi sallan da shi har liman ya gama sallah. To yanzu ka in ka fita ba ya shafa'i da wutiri ba, liman bai gama sallah ba. Shi yasa kuskure ne ka fita wai dan kai za ka yi shi a gida, wallahi baka samu ladan sallah a shami cikakke ba. Ka tsaya a yi wannan da kai, in ka tashi cikin dare babu laifi kai wata nafila. Wutiri ne ba a maimaitawa, amma ya halatta a yi wata nafila bayan wutiri. Sannan mu gane ita sallan asham ko tarawih tana da wata khususiyya nata, ba a yin ta sai a cikin watan Ramadan. Sannan tana da wasu hukunce ta taruwa ake yi ta a cikin jam'i. To shi yasa daga farko har karshe dole he kai da liman. Shi yasa Ibn al-Usaymin Allah mishi rahama a cikin alfatawa nashi yace ya ga da yawa daga cikin mutane a haramin Makka, saboda azumi nan yake zama yana ba da fatawa, da an gama sallan tarawih kafin a yi shafa'i da wutiri ga suna ta fita, yace waɗannan ba su da sallan asham. A cikin fatawa na Ibn al-Usaymin, haka a cikin fatawa na Ibn Bas, haka cikin fatawa na ainihin Ibn Jibrin. A takaice yan uwa, cewar wai za ka yi shafa'i da witiri a gida shi yasa kake fita, wallahi kuskure ne. Kawai mun tashi mun ga ana yi ne, ba mu san hukuncin abun ba, haka mun ga ana yi, ina fata an gane. Amma abun da annabi ya karantar a yi sallan da kai gaba daya shine ka samu cikakken ladan da annabi ke magana. Amma in ka yanke kai a gida ka rage ladan ka, kuma baka samu wannan ladan ba. Wannan nasiha ce mu gyara, kuma mu gaya waɗansu masu gyara. Allah ya amsa mana ibadunmu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.